Hi guys and welcome back to my channel. So idan dai daga kan 3,000, 5,000 zuwa 10,000 bai maka kaɗan a rana ba, so this video is for you, ka tsaya kalli wannan video. Okay, so guys, a wannan video insha Allah zan nuna muku step by step yanda za ka na yin aiki wato tax. Kun gane? Ana biyan ka kuɗi wanda ba buƙatan kai investing na kuɗinka. Yes, kamar yadda na faɗa muku ba buƙatan kai investing na kuɗi, just aiki kawai za ka na yi sai ana biyan ka. Okay, so kamar yadda kuke gani already gashi na fara sharing ɗinsa a cikin group mu na Telegram. So na ce ya kamata na muku video akan shi kamar yadda za ku gani already na musu bayani. So in baka cikin group mu na Telegram, make sure ka danna link da yake description ka yi joining domin samun update, domin before na yi video akan abu na kan yi saka update din shi da bayani da komai a cikin group mu na Telegram kamar yadda kuke gani. Okay, so kai tsaye yanzu bari mu danna link din nan sai in nuna muku step by step yanda yake. And make sure kar ku manta da subscribe ma channel din nan, ku yi like ma bidiyon nan, sa'annan ku yi share din shi. That is all. So kamar yadda na faɗa muku wannan site din just aiki zaka na musu creating account ne na Instagram wanda za su baka information din da komai. So idan suka baka just kai da ka musu wannan tax ne sai kuma suna biyan ka kuɗi wanda za ka iya cire kuɗin ka kamar yadda na faɗa kullum. Kun gane? So baka da wani matsala da wannan ɗinsu. So okay, kai tsaye to yanzu bari mu je sai in nuna muku step by step. So za ku samu link na shi wannan site din a description na wannan bidiyon. Kun gane, za ku samu link na shi a description. So ni already gashi nan na danna. Okay, so kamar yadda za ku gani already gashi nan na fara yin bidiyo na farko sai ya zo babu sound sai na wannan din shi. Okay, so yanzu da farko idan muka zo kafin nan bari like kai farko idan ka danna shi zai nuna maka yadda za ka yi verify. Kun gane, zai nuna maka wani bottom da za ka yi verify wanda is very simple. Ka gane, before mu zo wajen tax nan yau. Okay, so gashi nan so za ka clicking akan wajen verify din nan. Idan ka danna farko ne so zai kai ka kawai dan sakonni, zai yi sakon 4 sai ka dawo sai ka danna I verify din nan. So that is all, ka yi verify na account ɗinka. So za ku ga wannan previous tax da na yi ne ɗazu na yi bidiyon su sai kuma ya samu matsala babu sound. Okay, so yanzu after ka gama wannan so za mu zo za mu danna bottom ɗin da aka saka tax ɗin nan kamar yadda kuke gani. So idan muka yi clicking akan bottom ɗin da aka saka tax so gashi ne yanzu. Okay, for now za mu ga tax in create Instagram account ne kawai. So sun cire na Telegram subscription. Okay, so za akwai na Telegram subscription wanda idan kai subscribe za su baka $0.01. Kun gane, so yanzu gashi nan na creating Instagram account ne. So wannan na creating Instagram account ne is very simple. Zaka musu creating na Instagram account ne amma ba za ka yi amfani da information ɗinka ba. Kun gane, so kar ka yi tunanin wai ko za ka saka phone number ɗinka ko username ɗinka. You know, so kamar yadda kuke gani gashi ne yanzu mun danna sun kawo mana information ɗin kamar yadda za ku gani. Ga ƙarin bayanin su za mu iya karanta. So kamar yadda na faɗa muku ba buƙatan like ka saka wani information ɗinka ko phone number ɗinka ko kuma username ɗinka ko kuma something wani makamancin wani abu naka dai. Kun gane, babu a buƙatan ka saka. Okay, so yanzu idan muka zo so za mu danna bottom da aka saka start. Okay, like ba. So idan muka kamar yadda kuke gani. Okay, so bari na clicking akan shi. Okay, so yanda yake dai kun gane, za su baka username da phone number da login name, everything da kake bukata. Kawai kai dai naka za ka musu creating account nan ne, su kuma kawai za su baka duk wani information din da ake nema. So ba bukatan ka saka wani information ɗinka. So start. So like kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan first name sun ba mu sunan da muke so, wane ne, ga login wato username kenan shi ma gashi nan sun ba mu, sai password shi ma gashi nan sun ba mu password, sai email shi ma gashi nan sun ba mu email kamar yadda kuke gani. So waɗannan su ne information ɗin da za mu musu amfani da shi wajen creating wannan account ɗin. Kun ga anan wajen ba a buƙaci ka saka wani abu naka ba, just komai da nasu ne kawai za ka yi amfani ka yi musu creating account. Is like kamar ni ne nake so in buɗe Instagram account, so irin bana son na sha wahala ko kuma wannan kawai in ce zan biya ka ka buɗe min, zan turo maka da username ɗina, zan turo maka da password ɗin da nake so ka samun, da suna da namban waya da email, komai da komai kai kawai naka sakawa ne sai buɗe account ɗin. Okay, so yanzu kai tsaye bari mu je in nuna muku step by step yanda za mu yi creating account wanda already akwai bidiyo da na riga ma na saka akan yanda shi ake tax ɗin. Kun gane yadda ake
buɗe musu Gmail a Instagram account ɗin da komai da komai, but amma zan sake saka shi a cikin wannan bidiyon insha Allah. So in kana cikin group ɗin ma already za ka ga wannan bidiyon. Okay, so yanzu assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. Yauwa, to kun gane idan mutum ya shigo yanzu zai danna wurin tax ɗin nan, gashi nan wurin ka danna, to gashi nan create instant mobile only, gashi nan abin da dai suke ba da haɗin nan, sai ka taɓa shi, sai ka danna start. Yau to bayan ka danna start za ka fita kai wa Instagram ɗin ka clear data da ka cika gaba ɗaya. Yau ka gani already ma na riga na yi mana, sai ka zo ka copy wannan email ɗin da suka baka, sai ka shiga cikin Telegram ko Instagram. Yawwa to gashi nan kawai sai ka danna create new account ne. Yau in ka danna sai ka danna sign up with email, sai ka zo sai ka saka email ɗin nan da ka kwafo a can wurin, sai ka danna next. In ka danna next sai ka koma can wurin ka taɓa get code ɗin nan. Yau to gashi nan sun ce searching for email, please wait. Kasunan su muke ta jira dai har yanzu. Yau to kun gani gashi nan sun bada 239401 yanzu in sa. Yau to sai wurin password za ka dawo nan wurin tun farko, gashi nan wurin inda aka sa password sai ka danne shi, gashi nan har yayi copy, sai ka je sai ka fasta a wajen, sai ka danna next. Yau sai nan wurin kawai ka canka, kawai ka daidai ka sa wa wanda ka ga yayi kawai, sai ka danna next ma, sai ka zo nan wurin full name, sai ka da nan wurin ga nan wurin name, sai ka kwafa, sai ka zo sai ka posta musu. Yau to sai wurin username ɗin nan za ka goge wannan ɗin wanda ka samu, sai ka dawo nan gashi nan da aka sa login ɗin nan, login to wurin shi za ka kwafa a matsayin username, sai ka zo sai ka posta wajen. In gani gashi nan ya hau, sai ka danna next. Yau sai ka danna sign off. Gashi nan ina jira ya wuce, sai a kan jira shi kaɗan ya wuce. Yau to sai ka zo ka nuna ma, sai ka danna skip kawai kai ta tsallakewa. Next. Yau sai ka yi ta abin nan skip. Yau to kun ga gashi nan Instagram ɗin ya buɗe ko, sai ka zo nan wurin, sai ka taɓa nan wannan kan layin guda uku. Yau sai ka taɓa account center, gashi nan sai ka danna shi ne cancel, za ka yi nuwa, sai ka danna password and security. Yau ga nan two step authentication. Yau gashi nan sai ka taɓa, in gani ya kawo ka danna next kuma again. Yau idan ya kawo nan za ka ga nan copy key ɗin nan, sai ka danna copy key, sai ka kuma danna next again. Yau gashi nan sun ce enter code ko, sai ka dawo abin da ka kwafa key ɗin nan da ka kwafa, sai ka zo nan sai ka pasta shi, sai ka sending nashi. Yawwa to gashi nan sun ba mu 308782. 308782. Yawwa to gashi nan wannan har yayi, kaga ya nuna ma don ko, sai ka zo nan sai ka danna account registration. Yawwa to
yawwa kaga wannan gashi nan har yayi. To idan ka tashi kawai dawowa za ka yi ka sake ma Instagram ɗin ka clear cache haka mun haka ka danne shi sai ka danna app ɗin ka. Sai ka zo ka nemi storage. Sai ka yi clear cache, ka yi clear data. Sai ka dawo nan ka sake danna text ɗin nan ka yi duk abin da na nuna ma. Insha Allah in dai kai daidai haka gaskiya za su yi ta amsa. Kaga duk gashi nan wurin da haka ne duk gashi nan kun gani suna karɓa. Gaskiya suna karɓa. In dai har kai hakan yadda na nuna to gaskiya duk gasu nan kuna gani. In dai kai hakan gaskiya za su karɓa. Okay, so the next kuma sai yanda mutum zai yi withdraw na kuɗin shi. Okay, so yanda mutum zai yi withdraw na kuɗin shi, na sa akwai wanda da yawa za su ta cewa ai 0 point something ya musu kaɗan. So kamar yadda za ku gani yanzu gashi nan na ga balance ɗina 0.01. So na sa akwai minimum na wannan ɗinsu. So okay, so bar na nuna muku wani abu. So let's say yanzu muna so mu dan kawai za ka click ne akan button withdraw. So gashi nan choose withdrawal method. So zai mu danna za ka iya cirewa ta TRX ko kuma ta USDT akan network ɗin BEF20. So zan yi choosing USDT. So muka yi choosing USDT ko kamar yadda kuke gani gashi nan minimum withdrawal is 0.2 cent kamar yadda za ku gani akan network ɗin BEF20. So like na sa akwai wanda za su ce ai 2 cent yaushe za su tura shi zuwa cikin exchanger ɗinsu irin sun raina shi kun gane, maybe kuma I know haka ne inda da ka tura shi zuwa irin sai exchanger sai gadi ya zama ƙarshe damuwa ba daman kai P2P ko ka cire shi, you know. So but amma akwai wani app da zan nuna muku wanda za ka iya cire wannan 0.2 cent ɗin su kuma automatically su mayar maka da shi naira ko ma naira nawa ne. So wannan app ɗin ba ko wani app bane, shi ne wannan app ɗin mai suna Spender kamar yadda za ku gan shi. So wannan app ɗin so shi ma zan ajiye muku link na shi sai ka danna ka yi sign off na account ɗin ka sa email ɗinka ka yi verify na account ɗinka everything. So like wannan app ɗin shi za ka tura mishi da crypto ne. Idan ka tura mishi da crypto in ma USDT ne, Bitcoin ne ko ma wani kalan crypto, so automatically zai maka converting wannan crypto ɗinka zuwa naira. Kun gane? So kun ga that means kenan komai kankantan kuɗi za ka iya turo shi cikin nan inda za a iya cirewa daga shi can yadda ka yi aiki. So idan ka turo shi da cikin wannan app ɗin su kuma za su maka converting ɗin shi zuwa naira ɗinka. Daga naira ɗinka kuma za ka iya tura shi zuwa ofe ɗinka da Pamfe, First Bank ko ma wani banki kake da shi za ka iya turawa ka yi amfani da shi ko ka si kati, you know. So da farko like idan muka zo cikin wannan app ɗin after ka gama sign off ɗinka ka yi komai, so za mu yi clicking akan bottom ɗin da aka saka deposit, but amma make sure ka tabbata ka yi sign off, ka yi KYC, ka yi everything so that kun gane. So mun muka danna inda aka saka deposit, so gashi nan za ku ga ya kawo mana jerin su BTC, USDT. So za mu yi clicking akan USDT akan chain ɗin BEF20. So idan muka yi clicking akan shi, so za mu dan jira shi. So kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu ya ba mu address, so zan yi copy na wannan address ɗin sai na dawo. So idan muka dawo zan dawo cikin wannan site ɗin. So anan wajen zan yi paste din wannan address din kamar yadda kuke gani. So ina paste din wannan address din kawai zan tura shi send. So after na tura wannan address din gashi nan sun saka min amount na kuɗin da nake so in cire, wanda kun riga kun sani for now yanzu kuɗin da yake ciki 0.01 ne. So kun ga bai kai 0.2 cent ba, bai kai $0.2 ba ballantana na cire shi, but amma yana kaiwa kawai zan iya withdraw din shi zuwa Spender. So suna tura min zuwa Spender, zan je Spender shi kuma zan tura shi zuwa cikin account ina na Ofe ko kuma na Sikati ko kuma just dai like ya dawo naira yanzu zan yi in ma naira 200 ne, in ma 300 ne, in ma 1000 ne ko 2000 ko ma kankantan kuɗin kun gane. So kawai zan iya zuwa sai in tura shi zuwa cikin account dina, like it's very simple. Gashi nan kawai zaka zo ka saka account ɗinka, Ofe ɗinka ne, Pamfe ɗinka ne ko ma wani kalan banki ne sai ka danna sai ka tura. So guys wannan shine step by step yadda wannan update yake. I hope kun ji daɗin bidiyon nan. Idan akwai mai tambaya kuma zai iya rubuta min a comment section na wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin bidiyon nan kuma kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma wannan bidiyon sa'annan ku share din shi, and kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group namu, za ku samu link ɗin su a description.